Assalamu alaikum warahmatullah. Ga waɗanda suke so su ga yadda ake sayan data, ga yadda ake. Misali idan kuka buɗe account naku, wallet ɗinku idan ta buɗe, so ga nan ta buɗe za a turo maka notification, sai mutum ya tsallake shi, sai mutum ya ja aro ɗin shi haka. So ga gurin nan an rubuta buy data, airtime, sai mu shiga buy data, sai ka ɗauka ta wani network ce, MTN. So muna da type guda biyu, akwai gift akwai SME. Gift sai ka duba hanyar 237, sai SME yanayin gifting 252. So ita wannan gifting da ka tura take shiga ta fi sauri. Ita kuma wannan SME tana ɗan ɗaukar minti 3 zuwa 2, wani lokacin ma ba ta ɗaukar mintuna, kawai ta shiga. Yan rabin gig za ka sai da mutum ka sai da mai ga nan dai akan farashi. Misali 1 gig sai ka sanya number wayar wanda za ka tura ma, misali 0813337. So da yake ma na cika ina yawan sawa za ta fiddo wa mutum. So ta maka verifying cewa wannan MTN ne, sai ka ce proceed. Za ta tambaye ka ka sa pin ɗinka, ka sa pin ɗinka shikenan kana danna OK, successfully za ta fita. A gode.